Labari na zuciya ke ce, soyayya ce ta ki ta yi tasiri mata. Kisan da ni na ki ne soyayya. Ko dare rana mai roƙo Allah na gamo da alkhairi cikin raina, tunanina lissafi nake da gamo da mai nuri. Ke ce dama wacce na gani nan kina tafiya sawaye akan tsari. Ke ce dai tsarin dai na kamuwa na san kina damu 'yan mata. A wurin sona kin zamo tawa, shi ranar farin ciki ba a boyewa. Misali kin kasance ta nunawa, koma mai za a yi ke ba na canzawa. Ki yanta ne na daina rudewa, babbar magana kaunar ki ta yalwa. Da ke zaniya da hoja ne kalamin so daure ki min na 'yan mata. Kaunar ki nake yi wanda ya zarce misali, ko zan rasa raina akan ki ina da dalili. Kikan taɓa raina duk sanda na ganki da kwalli, ke zan yi wa kyauta ko da ma bani da hali. Zuwanki ya sanya kin yi mini canjin hali, madubin raina yake ce zaɓina. A tukwicin ƙauna ki zo ki bani 'yan mata. Labari na zuciya ke ce, soyayya ce ta ki ta yi tasiri.